nazara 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 ya barama girma ya girmama yau yanzu da anjima gobe ta cika aikin ta gama ta yi muku sallama babu sabon aiki dan kuwa tabbatuwa ta tabbata idan yanayin ya jirgita kar ku tsaya bauta mata duniya shaidaniya da masoyinta bai iya mata shehu kai ka saka na gane abinda ta jalli ke nufi kuma menene da bi da kalli barai rufi ikon ka ya ba mu ikon rabauta inil ma'arifi hirar soyayya yau zami da masoya barama mu ba ma gardama da katar wata al'umma kowa ya yi aikin da an ka bashi a wuce alalama zikiri da salati an ka biya min to shi zan biya layi na tsaya kada kai mun tambaya